Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa za mu nuna muku wani application mai suna sallar matafi. Za mu shiga Google Play Store yanzu mu nuna muku bidiyon. Ga mun shigo Google Play Store, sai ka danna nan sama, za ka rubuta yawa ga littafin nan mai suna sallar matafi, ma'ana sallah ƙasar. To za mu shiga wannan wuri, gashi nan kuna gani a rubuce sallar matafi. Sai mu shiga ofin, da yake mu mariga mun sauko shi, sai dai ku idan kun shiga Google Play Store za ku rubuta sallar matafi. Ga mun shiga ofin. To kun ga yadda cikin application ɗin yake, kenan sai ku yi ƙoƙari za ku shiga cikin wannan rubututtuka da kuke gani, kuke dinga karanta, ku san meye sallah ƙasaru, sallah kenan ga matafi. Bara mu shiga nan farko mu gani. Ga nan mun shiga na farko. Yawa bari mu janye talla. To ga nan kuna gani dai rubutun da ke a ciki, ma'ana duka idan ka sauko shi kake dinga karanta za ka fahimci me sallah ƙasar take nihi. Wasu suna tafiya ne ba su san yadda ake yin sallah ƙasar ba, ko ba haka ba. Kenan sallah ƙasaru ma'ana kawai azahar za ka ke iya yin raka'a biyu, la'asar raka'a biyu, mangariba ita za ka ke iya yin raka'a uku daidai kenan. Amma kuma sallar safe, inda safe ne, za ka yi raka'a biyu daidai yadda ake yi. To jama'a, idan kun sauko kun karanta za ku ƙaru da shi, kuma wani ma zai ƙaru da shi na kusa da ku wanda bai san ya ake yin sallar ƙasar ba. Komi na dokokin yin sallar ƙasaru suna a cikin wannan littafi mai albarka. Ma'ana in ka shiga Google Play Store ka rubuta sallar ƙasaru, ka rubuta sallar matafi, idan ka rubuta ya wadatar, za ka ga an baka application ɗin a cikin Google Play Store. To masha Allah, muna yi muku fata alkhairi. Allah ba ku ikon kallon bidiyoyinmu, kuma Allah ya ba ku ikon saukowa ku yi amfani da abin da muka faɗa muku.